Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kuka sani a wannan kafa ta ta sadarwa muke dan yada harkar nan wasanni da tallace-tallace a al'umma garin Darazo. To yau ma ga mu da bayanai kamar dai da kuka sani ni sunana Haruna Ibrahim Abdullahi Darazo, ana ce min Ambo. Sunana Blessing Bulus wanda ake sani da Baby Smart. To barka da warhaka. Muna ƙara jaddada muku abubuwan da suka faru a baya a dangane da wasan da aka dora na Babangida Gata na ƙorafe-ƙorafen referees da waye-waye, da Allah a gafarce mu, da kuma mutanen da suka hura wannan wasan da Allah a yi afuwa, kowa abin yana iya kasancewa da shi kamar yau, da Allah a yi haƙuri. Sai kuma abin da muka dosa gaba shine wasannin da aka haɗa shine quarter final mai team 8. Yanzu dai ana ƙoƙarin fara wannan wasa gobe idan Allah ya kai mu. Me kika zo mana da shi a akwatin labaranmu na gobe, ne wani wasa da a yi? Gaskiya dai gobe akwai dabi. To da ina da ina ne da a yi dabi? Wasan Arsenal Soro, kasan su ma ana ji da su. Sannan kuma Darazo Maja su ma ana ji da su. An haɗa kaifi da kaifi. Gaskiya dai gobe sai a hankali. To ki ce gobe wasan na gani ne. Ba wasa. Kar ku bari fa a ba ku labari. To ni dai ina ga kaman Arsenal Soro da Maja da Darazo kamar akwai wanda kika dan fi so a ciki, tunda na san dole da a samu wanda kike so. Haka ne ka san mutum bare ki gidansa ya so wani ba gaskiya. To yanzu dai a takaice dai Maja kike so. Maja Darazo ina bayan ta 100%. To ko baki da labarin Arsenal Soro su ne suka ci Manchester United ci 2 da nema? Karka damu. Wannan karin Allah ya yarda insha Allah da mu ba su mamaki. Wasa da an tashi kenan. Ba yadda muke hasashen hakan ne. To Allah ya kai mu gobe, Allah ubangiji ya nuna mana. Za ku neme mu a Darazo Boys Comedian TV ko kuma namban wayar mu wadda take kan talabijin din mu, ga ta ita ma kamar haka, ko kuma YouTube channel ina Haruna Ambo Darazo, za ku iya samun cikakken bayani sai kun zo. Allah ya taimake mu.